Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu nuna muku yadda ake haɗa sticker na WhatsApp. Na san wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Wasu kuma sun sani to iya na hotuna kaɗai suka sani. To yau za mu nuna muku yadda ake haɗa sticker na bidiyo. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ku bi mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda muka saba, za mu shigo cikin Google Play Store kamar haka. Za mu shiga, sai mu taɓa wajen nema kenan, sai mu yi research, sai mu nemo shi. Sunan application ɗin da za mu yi aiki da shi shine kamar haka, gashi nan, Video Sticker for WhatsApp. Za mu shige shi kamar haka, za mu rubuta kenan. Bayan mun rubuta shi, da ka fara rubuta shi ma za ka ga ya baka sunan shi a sama kai tsaye, gashi nan kamar haka. Kawai sai ka taɓa shi kai tsaye again, ba sai ka ɓata lokaci. Da ka ɗan fara rubuta sunan ma za ka gani ya bayyana. Gashi nan kamar yadda ya bamu a sama, gashi nan. Sai mu taɓa shi kamar haka. Gashi nan, wannan na saman shi ne na farko ɗin nan ba, sai mu taɓa shi. Da yake da ya ja mu dama mun sauke, kawai kai tsaye shiga za mu yi kamar haka. Kai tsaye gashi, sai mu taɓa wannan alamar ta plus ɗin nan. Alamar plus ɗin nan ita za mu taɓa. Sai ba mu dama mu je gallery ɗinmu mu ɗauko bidiyon da muke so. Yanzu za mu yi amfani da wannan bidiyon. Gashi kamar haka, zai bamu waje kamar haka. Gashi nan ƙasa za ka zaɓi yadda kake so ya kasance. Sai mu gwada kenan, mu ɗan daidaita. Sai ka duba iya yanda kake so ka yanke. Gashi nan, nan ƙasa. Nan ƙasa nan ne za ka ɗauki iya yanda kake so ka daidaita shi. Gashi nan muna ɗan motsa haka. Gashi nan kamar haka. Bayan mun daidaita, ga inda za mu taɓa nan sai mu ajiye. Gashi nan yana ƙoƙarin ajiya kenan. Sai mu taɓa da nan, za mu sa mishi suna. Misali sai mu sa mishi love. Bayan mun sa mishi suna, za mu ajiye shi. Za mu iya ƙarawa in muka taɓa alamar plus ɗin can. Kamar haka za mu iya ƙarawa idan muna so kenan. Bayan mun haɗa shi yadda muke so, mun ajiye shi haka. Gashi yanzu mun haɗa guda biyu. Za mu taɓa wannan alama ta ƙasa, sai mu yi add ɗin shi ya hau kan WhatsApp. Yanzu mun ajiye shi ya hau bisa kan WhatsApp. Sai mu shiga WhatsApp mu gani. Sai mu gwada tura wani don kowa ya fahimci abin. Sai mu shiga cikin group. Za mu shiga group. Sai mu je wajen da ake ɗauko sticker. Gasu duk wanda muka ajiye su. Sai mu gwada. To ta haka ne mutum zai haɗa sticker na bidiyo ya tura shi ta WhatsApp. Mutum zai haɗa da hotunan shi, da bidiyon shi. Mutum yana iya haɗa da duk abin da yake so.